ta koma aljana saboda son abin duniyarta. To ku biyo mu cikin labarin kai tsaye ku ji abin da ya faru da baiwar Allah nan. Ita dai wannan yarinya sunanta Safiya. Safiya kaf garin ta fi kowa kyau. Yarinya ce kyakkyawa wanda kowa yake ji da ita. Daidai da maƙotansu suna mata laƙani don Allah da sai kin kawo mana mai jirgi ko mai mota. Duk abin da ake faɗa wa Safiya tun tana yar ƙarama har ta zo ta girma tana jiji da kai saboda ta fi kowace 'ya a cikin wannan garin ko kuma ce a cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen nasu. Kwatsam wata rana sai wani mutumi mai suna Ashiru. Ashiru yaro ne mai ji da kuɗi kuma sannan Ashiru ba ya ɗaukar tawakkali, duk abin da aka mai sai ya rama. Nan fa ya gano Safiya kai tsaye ya je ya ce yana son ta. Sai dai kuma Safiya lokacin da take zuwa gaba da sakandare take zuwa university kenan. Safiya ta haɗu da wasu ƙawaye 'yan damfara kuma sannan bacin damfara har zinace suna yi. Safiya da wannan kyan nata ta shiga cikin wannan al'amuran na zinace da kuma rashin gaskiya. Daga nan Ashiru ya nuna shi fa yana son Safiya. Ashiru bai san Safiya 'yar damfara ba ce, kuma Safiya duk abin da ake bukata za ta iya yi, kuma sannan akan burinta za ta iya ma kashe koma waye. Safiya a rayuwarta ta fifita kuɗi akan komai. Sai dai iyayen Safiya ba san tana yin wannan abun ba, kuma sannan ana yi mata faɗa. Duk da haka Safiya ba ta ɗaukar faɗan da ake mata. Faɗan kuma da ake yi mata alamu ake gani kawa ba ta jin magana a cikin gida, saboda tana da wasu yayanni guda biyu. Sai dai akwai wata maƙociyarsu mai suna Salama. Ita kuma Salama babu ruwanta, sai dai kuma Salama talauci ya musu yawa. Kuma Safiya suna da mugun arziki amma take yin wannan abun saboda Safiya tana da son abin duniya sosai. Ta fifita son abin duniya akan 'yan uwanta ma da kowa. Nan ma ta fito ta ce ita fa akan kuɗi babu abin da ba za ta iya ba. To wannan yarinyar Salama su kuma ba su da arziki, talauci ya musu yawa. Wani lokacin ma a gidan su Safiya suke cin abincin safe, ranar ma har dare, kuma sannan baban su Safiya shi yake biya musu kuɗin makaranta. Sai dai ita kuma Safiya tana so ta yi amfani ne da Salama, amma kuma Salama duk da haka bata gane ba, saboda Salama tana shigowa gidan su Safiya tana ɗan tattaya su ayyuka. Tom ita kuma Safiya sha'awar Salama take a cikin zuciyarta sosai, tana buƙatar ta yi lalata da ita. Daga nan fa Safiya ta ce kai dole sai na kira Salama na gaya mata buƙatata. Sai ta saman bene. Sai Salama ta ce Tom Safiya gani na zo, me zan miki da yau, wanke-wanken zaki bani ko kuma share-sharen ɗakin naki, duk da na ga aikin naki baiwa. Sai ta ce ba haka bane, wani abu nake so don Allah ki mu. Kafin ta fito ta gaya mata wannan maganar, kawai sai aka kira wayar Safiya. Ana kiranta sai ta ga baƙuwan nan ba. Ashe wani mai gidansu ne a cikin makaranta wanda yake kawalanci. In an samu masu kuɗi sun zo a ɗauke su. Daga nan dai Safiya bata faɗa wa abin da yake cikin zuciyarta ba, bata fito ta faɗa wa Salama ba. Daga nan ta shirya ta yi wanka, tana shiryawa ta je bakin makarantarsu. Tana zuwa sai wani mai kuɗi ya ɗauke ta. Can suka tafi aka je aka yi lalata da ita. Tom kafin su gama abin da za su yi, ashe suna da yawa a ciki. Har ta sace mai waya da wasu abubuwan nashi masu daraja irin ATM card ɗin shi, sannan kuma an zazzare mai kuɗaɗe. Bacin ya dawo gida yana duba sai ya kai ai baki ɗaya account ɗin shi ya zama zero account. To Safiya sun kwashe wannan kuɗaɗen. Can fa washe gari Safiya ta ci kwalliya ta fito kenan. Sai ga Ashiru nan. Ashiru sai ya je ya samu Safiya ya ƙara cewa barka. Sai ta ce mai barka ya kake? Sai ya ce dan Allah ina so zan yi magana da ke. Ta ce wallahi sauri nake, akwai inda zan je unguwa. Sai ya ce dan Allah babu damuwa, minti 5 nake bukata ki bani. Ya ta ce to ina jin ka ba matsala. Dan Allah kin gane ni? Sai ta ce kai ai ina mu'amala da maza da yawa kuma da abokanai da gaskiya ban gane ka ba. To ni ne Ashiru wanda na ce ina son ki a baya. Ana nuna bukata ta dai kika zo dai abin dai bai daidaici ba. Ta ce okay na gane ka, to ba matsala, yanzu me zai faru? Ya ce dan Allah yanzu dai wani taimako nake so ki bani. Nan baki nake so dan Allah ki taimaka ki bani. Sai mai magana ko na kira ki. Sai ta ce to ba matsala. Suka exchange number. Ta tafi ya tafi. Da daddare sai ya kirawo Safiya. Ashiru da ya kira Safiya sai ta dan bashi lokaci. Kamar dai soyayya dai ta fara da wasa. To Ashiru yaro ne mai kuɗi a cikin garin nan. Dan ana mai kirari ma. Tom Safiya da ta yi bincike sai ta gano Ashiru daman shine wannan mai kuɗin da suke target.
ba ta san shi ba ne ba. Daga nan fa ta fara sakan mai fuska, duk inda yake so za a je, joyin waje da yawa. To daga nan Ashiru kun san saurayi ne, sai take ɗan nuna mai abubuwa iri-iri. Tun Ashiru yana janyewa, kawai dai sai ya nuna buƙatarsa. Yana nunawa, a daren nan ta damfare shi, ta kwashe mai mahaukatan kuɗaɗe, sannan kuma da ATM card ɗin duk suka kwashe. To Ashiru Allah ya sa akwai bankunan da yake aje kuɗin shi kuma baya fitowa da su. Daga nan abin ne mai zafi, ya rasa yanda zai. Kawai sai ya taho ƙauyensu. Yana zuwa ƙauyensu, akwai wani abokin shi mai suna Bala. Bala matalauci ne, don kiwo ma yake a cikin garin nan. Amma kuma Bala ya yi karatu na zamani da Arabic da Boko, kowanne ya yi, kuma yana da basira sosai. Daga nan Ashiru ya je samu Bala, ya ce Bala magana nake so ne da kai. Sai Bala yake cewa Ashiru kenan, tun da kai kuɗi baka leme ni ba sai yanzu, ina muka gama makaranta sai yanzu aka leme ni. Ya ce ka bar wannan batun, magana nake so mu yi da kai. Sai ce to ina jin ka. Ya ce dan Allah nake so ka min, dan Allah dan Annabi. Sai Bala ya ce ai ni Ashiru ba taimakon da ba zan iya ma ba a duniyan nan. Ka fito ka faɗa min ko ma menene, wallahi zan yi mashi. Sai ya ce wata yarinya ce muna soyayya da ita, kyakkyawa yarinyar, na so ta sosai tsakani da